ina ma da naira kai mora arziki na. Alhaji barka da Alhaji. Ya gida alhamdulillah. Ya aiki kuma ana buga shi. Ya wanki. A kullum shine sana'a. Wanki yana kyau. Wallahi Alhaji ko noma ba na yi sai dai wanki. Ba da hanyar gona kawai ni dai in wanke in goge. To ai an yi adidi. Dama kaga wannan kayan. To Alhaji daga nan gidan uwar gida da nufi na in na biya gidan amarya sai kuma in biya kai maka. Amma sai gashi Allah ya wallahi Alhaji. To saboda haka ga su sai a wannan. Idan an gama sai a hada da wancan din. Sai a hado gaba daya. To sai kuma a kasa sai a ga. Insha Allah Alhaji wannan za a yi maka wanki da guga na gadari Alhaji. Ai bara insha Allah Alhaji. Na isa ba na gode Allah ƙara arziki. Allah ƙara arziki. Ni da mun zan yi abin nan. To shikenan. Allah sai ka kawo kenan. Ba da hello. Yawa ai na ƙara so ina ran kofa gidan na kuma kin san ana rana ana son zafi Allah ya so yake fito. Yawa ina kofa gidan. Ana son zafi. Ba na son zafi. Ba na son zafi ne a rayuwata. Amma alaikum. Dama ina za ka so zafi. Rayuwa ce mu daga. Ka tafi kabin mutane. Kiran waya wannan ya gagare ka. Ya haƙuri kin san in kika cikin turawan nan su turawa aikin su da ka'ida ba irin nan bane ba aiki ne ba da lokaci kullum ina kan aiki amma ba ni tunanin kowa a zuciyata sai ta yi ya haƙuri kamar da su kana tunani na ala kullum shin ga ina so karga jirgi yanzu mota kawai direct da amsa a can marhaka motar saboda ba na son in shigo nan na problem mu nan Afirka sai dai haƙuri muke da rayuwa kawai kai kana ta kallon jajayen fata dole ka manta da ban manta da ba shin ga ina lokaciya kina nan in ka mutum na buɗe hoton ki ne ko da fara fitowa put a ka ki samu damuwa komai idan ga ban zo ba ko dan rayuwa ce ba wani abu nan yanzu in Allah ya sa alhamdulillah wala ka san shi rufin asirin aka rufa ruf to kai ma Allah ya rufa ka kip ka ta rayuwa ba wani abin da dame ka wallahi shine wanda nake faɗa maka to shine ko ni ne yayi tafiya zai ni ne ni ne yayi gaskiya yawa ai na yawa ma ba ina gama sai ke da kayan nan a ce akai gogo da Allah kar abin in ba kan je da wuri gogo yawa sai an jima ai ka dawo a'a daman wannan dan uwanki ne yaya na ne mu uwan mu daya Allah to ai kice ba zan kara mai jari ai na san shi ai ai shagon ba kwari yake ba to shago na ne yake haya shi haya yake a shago na kuma ni nake zuba mai kaya a cikin shagon sa ai kina sa dan uwanki ne zan kara mai jari a shago na yake haya wannan ya yake zaman wannan amma kai go wallahi kai butulun mutum ne wallahi kun fito daga gidan nawa da kaya na a jikinka zan yi magana ka ce min in yi hakuri kai min in kiya na kyale ka saboda kanwata tana wajen amma shi ne wato ni yaron kamar yake ne ko to wannan kayan wallahi sai ka ciyo su sai da shi bane ma dugu me yake da duga wannan kayan ba gane su ba kayan da kayana ne ba ki gani ba da mun ni fa ina gani amma malam tsalla wallahi sai ka ciro su wallahi sai ka ciro su gaba ɗaya mu yaudari ne kai wallahi ba ciro har wula gaba ɗaya ciro kai wanda ka wanki an tsaya ana ciro dala ban dala ciro sai ka ciro wallahi ma dubu wallahi sai ka ciro kayan nan wallahi kai makaryaci ne har da ce mana kana tafiya America London kana yi order a shi ƙarya ne tabbijin okay haka bai ce min yayi wallahi ce min yayi order yake kaga turo mu kuma da kawai ki bishi ni tafiya ki bishi duk kayan da kike sani a wurin gaba ne ka kuma ardawa turo ma dugu turo abinda ka shuka ai zaki ruwa ai turo wannan wallahi kadai alaji turo wannan wallahi shi kadai alaji